likitan basfara. Likitan basfara. Ina yi wa kowa da kowa barka da dare. Sunana Prishanti Dastri, niyar ƙasar Indiya ce, kuma ne an haife ni ne a matsayin Christian. Amma a yanzu haka na koma ƙasar Dubai da zama ne tun 27 ga watan August 2011. To ya kasance ina ta jin maganganu ne haka game da addinin Musulunci. Kuma ina da wani dan uwa a can Dubai din wanda ko da yaushe yakan yawaita yi mana zance akan Allah. Maganar gaskiya ya fara jan ra'ayina sosai akan musuluncin, musamman saboda maganganu na ilimi da yake gaya mu. A gaskiya na samu nutsuwa kwarai da gaske kan cewa musulunci shine addinin da ya kamata a yi kai tsaye. Kuma sannan Allah shine farko shine ƙarshe. Wasu daga cikin muna cewa me yasa ba a ganin sa ne? Ba za mu yi ƙura rana ido ba na sama da minti 10. To ta ya kenan za mu ga mahaliccin? Don haka ni dai na gamsu kwarai, sai da akwai wasu tambayoyi wayanda na kasa sanin amsar su saboda tunda ba musulma aka haife ni ba. Tambayoyin guda 4 ne wayanda nake so in yi maka su dan uwanmu Abu Sajjad. Tambayar farko da zan yi ita ce, dan uwa ya kasance ina kallo da sauraron bidiyon ka a YouTube inda na tsinkayi zantuttukan da kake yi akan aljanu da abin da ya shafe su. A cikin wannan bidiyon naka da na saurara na ji kana cewa ma lallai su waɗannan aljanun da akwai su. To abin da nake so in sani, aljanun nan da akwai su a cikin musulunci kuma alƙur'ani ya tabbatar da haka? Ni dai a iya sani na a cikin Bible da akwai ayoyi waɗanda suke tabbatar mana da cewa aljanu an ɓoye su ne a bayan ruwa. Wannan shine abin da na karanta. A wani ɓangaren ko daban ne, cewar akwai wasu aljanu ne waɗanda suka zo daga Allah? Ina ganin wannan ce tambayata. Yar uwa ta yi tambayoyi biyu ne. Tambaya ta farkon ita ce, shin kasantuwa aljanu tabbas ne? Me ake nufi da aljanun kuma yaya suke dangane da batun Qur'ani akan musulunci? Dangane da addinin Kiristanci kuma ta ce Bible ya ce haka ne ko? Dukkanin aljanun an ɓoye su ne a bayan ruwa, hakan me yake nufi? Ta ce ko da akwai wasu aljanun ne da suka zo daban ne daga Allah. Yar uwa ta yi tambayoyi biyu ne. Shin idan na an sami isu kin tabbata za ki karɓi musulunci tambaya? Ya yi tambayoyin nawa 4 ne. To don haka kin fi son na fara amsa biyun sannan sai ki tambayi ragowar biyun? Haka ne. Ka fahimce ni ina da gamsuwa kaso 70 a musuluncin. Kasancewa na faɗa maka dan uwana ya ban haske akan haka. Kuma na kalli bidiyoyinka a YouTube. Don haka na riga na samu gamsuwa kaso 70. Ina son gaskata hakan ne kawai in ka bayyana min da komai. To insha Allah ina an sami tambayoyi 4. Okay. In kin gamsu za ki karɓi musuluncin 100% kam. Insha Allah, ƙwarai zan karɓi musuluncin. Yar uwa ta yi tambayoyi 2 kuma daga baya za ta ƙara sargowar biyun. Ta ce Bible ya yi magana game da aljanu. Menene matsayin aljanun ne dangane da maganar Alƙur'ani? Me cikakken bayani akan aljanu ne? Bai zama iri ɗaya ba kam da yadda ya zo a musulunci sam. Saboda sanda masu hasashe suka yi bayani akan yadda aljanu suke, sun kamanta shi ne a matsayin yadda suke gani. Yanzu to zan bayyanar da abin da yake cikin Bible ɗin gaba ɗaya, da baba sannan da ɗa da kuma aljanu. Baba da suka ce a manufarsu Allah kenan, kamar dai yanda kowa yake da wanda ya taso da shi to. Ɗa kuma da suka ce suna nufin Jesus kenan, annabi Isa, kamar dai Jeffrey Hunter a cikin fim ɗin nan King of Kings, da shuɗayen idanuwansa da kuma hancin nan nasa abin kwatance to. Da za su yi bayani akan aljanu sun ɗauka cewar abu ne mai sauƙi, ba ɗauki hakan a matsayin wani abu mai matuƙar wahala ba sam. Su aljanun da aka faɗa a cikin alƙur'ani su ne wa'yanda na tabbata shi ne alƙur'ani ya magana akan mala'ika Jibril. Shi ne ɗaya daga cikin mala'iku wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko, kuma ɗaya daga cikin aikinsa shi ne isar da saƙo ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana da wasu ayyukan masu tarin yawa, to mun amince ne da su mala'ikun. To a nan idan har aka ce da akwai aljanu to babu wata matsala sam, sai dai amma ba daga Allah suke ba ko kaɗan, kuma su biyun daban ne. Mala'iku irin su mala'ika Jibril daban ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Su ma kuma irin mala'ikun da ake faɗa a cikin Bible daban ne a gurin Allah subhanahu wata'ala. Ba su da haɗi ko kaɗan, wannan kawai koyarwa ce ta coci. Saboda ita dai wannan kalmar ta uku babu ita ko kaɗan a Bible. Amma idan ku karanta a cikin Alƙur'ani an faɗi kalmar 3 har sau 2.
a cikin suratul nisa'i sura ta 4 aya ta 171 Allah subhanahu wata'ala yace wala taqulu thalatha kuma kada ku ce uku antahu khairul lakum hakan zai fi zama alkhairi gare ku to alqur'ani yace wala taqulu thalatha kuma kada ku ce uku da kuma wata ayar makamanciyarta a cikin suratul ma'ida sura ta 5 aya ta 73 tana cewa laqad kafal ladzina qalu inna allaha thalithu thalatha lallai haƙiƙa wayanda suke cewa Allah uku ne a ɗaya sun kafirta to kalmar uku a ɗaya a cikin alqur'ani so bi aka faɗa kuma duk gurare guda biyu na yin bayani ne akan kuhanu da aiki da uku a ɗayan kuma a cikin alqur'anin an faɗa ka da aiki da kalmar nan ta uku a ɗaya kuma wannan kalmar uku a ɗayan babu ta a Bible gurin da ya kama da kalmar uku a ɗayan a Bible shine epistle na farko na John sura ta 5 aya ta 7 tace da abu uku wanda aka tabbatar da su a lahira baban da ɗan da kuma aljanu kuma wayannan uku a ɗaya ne to shine wannan idan kuka karanta abin da kuka karanta a Bible to lallai ku samu ƙwararrun malamai su muku fashin baki ƙwararru a bincike sun ce wannan epistle ɗin na farko da John yayi sura ta 5 aya ta 7 ba shi da asali ba shi da tushe ba shi da hujja sannan sun yi watsi da wannan daga cikin Bible to don haka ayoyi na cikin Bible wanda ba sa magana kai tsaye akan uku a ɗayan kuma kalmar nan ta uku a ɗaya su da kansu malaman addinin Kiristanci sun ce ba ta da asali ko kuma tushe to game da aljanun batun shine su da Allah abubuwa daban-daban ne ba abu ɗaya bane sannan kuma a cikin alƙur'ani ya ce mala'ika Jibril shi ɗin mala'ika ne na Allah subhanahu wataala ina fata na ansa tambayar ki yar uwa ka ansa dan uwa nagode ina jiran ki to sauran tambayoyi haka ne to tambaya ta ukun anan ita ce ita kuma ta danganci annabawa ne duka mutanen afwan ina nufin annabawan kamar annabi Ibrahim annabi Isa da annabi Musa Allah ya kare yadda a gare su duka annabawan zaka ga suna ganawa da Allah haka ne ko kuma ma in ce gadaga shine nace to a domin su gana da Allah tunda zababbu ne su a gare shi sai nake ganin dole zai zama an ba su ƙwarin gwiwa na musamman dangane da girma da buwayar tasa dole ya zama ya ba su wata baiwa da za su samu damar ganawa da shi ina nufin wata za ta zama tsarin da zai kai su gare shi ina son sanin mecece wannan baiwar domin idan an bar ni da a shirme na ina yin zaton cewar duk wannan abin da suke yi na samun damar ganawa da Allah aljanun ne suke ɗaukar su sannan su kai su zuwa ga Allah har su samu damar ganawa da shi din koko ya ne to yar uwa anan ta yi magana cewa annabawan Allah suna samun damar ganawa da Allah sai kuma ta ce har suna yin gadaga da Allah yar uwa kamar yadda kika ce ganawa da kuma yin gadaga akwai bambanci to anan tambayar ki ganawa ne ko gadaga ne gadaga na nufin wani zai yi gadaga da kai ne idan wani ya bashi damar hakan zaka ga akwai shamaki a tsakanin ganawarka da wani anan ina so ku ankare cewar in magana ce kan Allah subhanahu wataala baya buƙatar sai kai gadaga da shi alqur'ani ya ce cikin suratul ghafir sura ta 40 aya ta 60 wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum ku roke ni kuma zan biya muku bukatunku gaba daya wannan shine abin da na karanta wasu za su tambaya ta yaya ko to wasu mutanen sun bada misalin cewar kai ne ka je kotu don yin shari'a a lokacin da zaka mika kes ɗinka ga alƙali to sai ka ɗau lauyoyi to kamar haka annabawan Allah gare mu su ne lauyoyin shikenan wannan shi yayi daidai da adalci a gurin mutum dan shi alƙali ba zai gano waye aikata laifin waye aikata fashin to kaga lauya shi zai taimaka wa alƙalin ya gane waye mai laifin waye kisan waye mai gaskiya amma shi Allah subhanahu wataala ba haka yake ba sam shi baya da buƙatar wani ya zo ya sanar da shi wannan ne mai gaskiya wannan mara gaskiya to ba daidai bane anan ki ce gadaga domin zaka iya yin addu'a annabawa suna iya yin addu'a su a gurin yan adam to Allah ya ce cikin Qur'ani cewar shi Allah subhanahu wataala baya da buƙatar sai kai gadaga da shi kawai sai dai a ranar tashin alƙiyama to a ranar tashin alƙiyama Allah ya ce zai ba da dama ga mutane na musamman su yi gadaga da shi sannan akwai hadisin da ya ce wannan ceton na musamman za a ba da shi daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to kamar yadda muke ji a bakunkunan da yawan wasu malaman da kuma shi kansa alqur'ani da hadisai cewar annabawan Allah su suna samun damar gana da Allah sai su yi wa al'ummar su addu'a amma in fa kace sakonka sai ta annabi zaka tura kace ai kamun kafa zan yi shi yasa nake so na bi ta jikin annabin nan biyayya akan umarnin annabawa daidai ne yana da kyau
amma idan har ka tashi yin roƙo ka ce wani Allah za ka roƙa, kamar yadda na ga mafi yawancin mutane na yi, roƙonsu mutane suke yi wa suna cewa ai sun fi kusanci da Allah, wayanda suke yin wannan gani suke Allah zai fi ansa addu'ar mu samu da sauri. Wannan kuskure ne. In za ka roƙi Allah ka roƙe shi kai tsaye. Su annabawan Allah nan ‘yan aikensa ne, suna da baiwa ta musamman, don haka idan za ka yi addu'a kai tsaye zuwa gare shi zai amsa ma. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zaɓin wasu mazaje a cikin dai mazajen, ya zaɓi wasu mazajen domin ya zama sun isar da saƙonsa zuwa ga sauran bayansa. Wayannan zaɓaɓɓun mazajen su ne wayanda muke kira annabawan Allah ko kuma ma'aikan Allah kawai. To Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi wayansu mutanen a faɗin duniya domin su yi bayanin saƙonsa zuwa ga shauran mutanen, su ne muke kira ma'aikan Allah. To da akwai ganawa tsakanin annabawa da kuma Allah subhanahu wata'ala, amma fa hakan ba shine yake nufin sai mutum ya yi amfani da wayannan annabawan cewar in mun ba su saƙon addu'ar sai mun yi haka to Allah subhanahu wata'ala zai anshi addu'ar. Wannan koyarwa coci ce, cewar idan ka roƙi Jesus Allah ya ƙara yadda a gare shi duk zunuban da kai za a yafe. Wannan batun babu shi a cikin musulunci, a cikin addinin kiristancin ma babu shi. Wannan koyarwa coci ce yar uwa. Ina fata na ansa tambayar. Sannan tambaya ta ƙarshen anan ita ce, tambayar nan da nake so in yi game da harshe ne. A bayanin da nake so kai mun, shin da akwai wasu bayanai ne da aka yi a game da harshe? Ina so in sani kamar wanda ya danganci musulunci, ko a'a babu wani abu da ya kama da hakan. Idan kuma da akwai ina so a yi min bayani. Yar uwa ta yi tambaya a game da harshe ba cikakken bayani, da kin ban takamaimai da zan san yadda zan yi miki cikakken bayani game da harshen. Da akwai ayoyi da yawa a cikin alkur'ani da suka yi magana kan harshe, inda a ce kin mun takamaiman bayani kan abin da yake nufi da na san ta yadda zan fahimtar da ke to. Amma dai duk da haka bari na yi miki bayani za ki fahimta. A Bible ma akwai batutuwan harshe, kuma sannan na san dai idan kin karanta koyarwar Mark ya ce duk wani wanda ya amince to zai kasance ya iya jin yaren da ba nasa ba, har ma ya iya yara shi. Abin da yake nufi idan har ka amince da Ubangiji to za ka iya jin yaren da ba naka ba, har ma kuma ka iya yara shi. Hakan sai ya tuna min da sanda muka yi muhawara da Dr. William Campbell na miƙa mai rufi 100 kawai. Kamar yadda na sani kuma kun sani, muna da yarurruka daban-daban a ƙasashe. Da Turanci za a kira kuɗin 100 rupees, da Hausa kuma rufi 100. Sai na ce ya faɗa min yadda za a faɗa da wasu yarurrukan, tunda shi ya aminta to sai ya kasa sam. Da gurare da yawa da alƙur'ani ya yi magana a game da harshen. Idan kun karanta alƙur'ani ya ce a suratul Rum, sura ta 30 aya ta 22, wa min ayati khalaqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi zalika laayatin lil alamin. Yayi halittar sammai da ƙasa da sabawa harshunan ku da launukan ku, lalle wannan ayoyi ne ga masu ilimi. Kuma dai alƙur'ani ma ya ce a ranar tashin alƙiyama harsuna, sassan kai da hannaye a gare ka za su zama hujja, duk abin da kai daidai ko kuskure. Da akwai hadisi na nan na annabi Muhammad game da harshe, to da akwai gurare da yawa alƙur'ani da ya magana akan harshe, da akwai kuma gurare da yawa wanda Bible ya magana kan harshen, da kuma yadda za a jarraba bayi. Ina fata na ansa tambayar ki tsaf. Haka ne, na gode. Sai dai akwai kuma tambayar bonus kuma. Yawwa, ina da wani aboki musulmi, ya ce in je in karanta tsohon bugu na Bible, da nutsu na karanta shi kuma na fahimci chapter bayan chapter na ciki. Sannan kuma ya ce sai yanzu in karanta Alkur'ani shi ma ɗin in fahimce shi. Kamar yadda nake ji a maharorinka kana cewa Alkur'ani shine littafi na gaskiya. Kace dan shine littafin da bai taɓa sanda ba tun da aka saukar da shi. Shine nake son kai mun bayani. Wata shawara ya kamata ka bani a matsayinka na musulmi? Tun daga abokina musulmi ya ce zan iya karanta Bible sannan kuma in dawo in karanta Qur'ani. Ya zan yi? Yar uwa ta yi tambaya, wani abokinta ya ce ta karanta tsohon bugu na Bible sai ta karanta Alƙur'ani. Yar uwa abin bai ma'ana ba. Idan da akwai wani tsohon bugu na Bible da kuma wani sabon bugu, to lalle kuma akwai bugu na ƙarshe shine Alƙur'ani. In Kiristan sun ce suna da tsoho da kuma sabon bugu na Bible, to Alƙur'ani shine littafi na farko kuma na ƙarshe da ya zo mana daga Allah. Yanzu ina so in yi miki wasu tambayoyi ne. Mu ayyana cewa kina da littafi kala daban-daban. Misali mu ce kin je makarantar lafiya ne. Ni makarantar lafiya ne kin sani tam. To daman dai zaki ga littafai daban-daban.
zaki ga bugu na ɗaya, bugu na biyu, bugu na uku a guri ɗaya. To shin bugu na farkon zaki ɗauka ko na ƙarshen? Ma'ana sabon bugun kenan. Ƙwarai kuwa. Aha, ka ji zance. To idan fa har kin fi son karanta bugu na farkon ba wani abu bane sai ki karanta. Hakan ba wani abu bane ai karanta bugu na farkon sai kuma ki karanta bugu na ƙarshen. To a lokacin da kika cake kika kakare daga tsohon bugun da kika karanta, to ke da kanki zaki bawa kanki ayat tambaya ai. To alqur'ani ya faɗa a suratul imran sura ta 3 aya ta 64. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ya ku mutane ku zo zuwa kalma madaidaiciya. Idan dai har kin ji zuciyarki tana da kokonto hakan ai ba wata matsala bane. Ki karanta tsoho da sabon bugun sai kuma ki karanta alqur'ani da kanki sai ki tantance wanne ne daidai. Dan haka in kin karanta tsoho da sabon bugun da kuma alqur'anin zaki ga dai to duk maganar da suke yi idan kin je kin dawo zaki ga dai gaba ɗaya abin da suke bayyanarwa Allah ɗaya ne. Ya cancanta a bauta masa, ba samar da shi aka yi ba, shi samamme ne. Ya kamata ki sani shi Jesus annabi ne ba Allah bane. Kuma duka littattafan sun ce annabi Muhammad shi ne na farko kuma na ƙarshen da aka aiko mana ta. Yar uwa, to yaya? Shin kin shirya karɓar musuluncin yanzu? Ƙwarai kuwa na shirya. Yar uwa kin amince kam Allah guda ɗaya ne? Na amince cewar Allah guda ɗaya ne. Kuma kin amince Jesus ba Allah bane kawai ma'aikin Allah ne? Na amince Jesus ɗan aikin Allah ne. Kuma kin amince annabi Muhammad ne na farko kuma na ƙarshen da aka aiko mana? Na amince annabi Muhammad shine ma'aikin farko kuma shine ma'aikin ƙarshe. Yar uwa ko wanne ya matsa ki ne akan karɓar musuluncin nan tam? Afwan me kace? Akwai wanda ya tilasta miki akan karɓar musuluncin? Ko kaɗan babu wanda ya tilasta min. Kina karɓar musuluncin ne kenan akan karan kanki? A musulunci sam to in ka tilasta mutum ya karɓi musulunci haram ne. Haram. A cikin addini ya haramta ka tilasta mutum ya karɓi musulunci don zaka bashi wata dama. In kai niyya kyautata mai to kyautata mai sai ka ja ra'ayinsa daga baya. Don haka kina karɓa ne a ƙashin kanki yar uwa. Wannan ne dalilin da yasa ne maka tarin tambayoyin nan. To masha Allah. Kuma zan yi biyayyar. Tom, kin tabbata ba wani ya baki cin hanci ba ko? Ko kaɗan. Da kada sai mun koma Indiya bayan kin riga kin gama karɓar kalmar shahadar ga jami'ai sun baibaye ni suna tambayar dala nawa Abu Sajjad ya baki. Kin ga kuma da kika karɓa da kanki zaki zo ki ce ku kyale shi. In kika ce da kanki kika karɓa kin ga na ku fita. To insha Allah yar uwa zan faɗa da Larabci sai ki maimaita abin da nace. Shikenan. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba shakka na amince cewar ba abun bauta da gaskiya sai Allah sannan kuma na amince cewar annabi Muhammad shine ma'aiki wanda ya kawo mana saƙon Allah. Masha Allah yanzu dai kan musulma ce. Tabbas. To ne miki fatan ki tashi kina mai tsarki gurin Allah kin ji ko? Nagode insha Allah muna sa. Zan miki addu'a gurin Allah subhanahu wataala. Insha Allah. Ya jibanci al'amuranki. Insha Allah. Ya baki rayuwa madaidaiciya a ko ina yake a cikin duniyar Insha nan. Allah. Kuma ya baki masauki na dindindin aljanna insha Allah ya uwa. Nagode sosai Abu Sajjad.